bai wani babban malami yaya magabata suke mu'amala da alkur'ani, sai ce kamar yadda kuke mu'amala da wayoyinku yau, yadda muke mu'amala da wayanmu haka magabata suke mu'amala da ƙur'ani. za ka ga da mun zo kwanciya waya muke dubawa, da an ce assalamu alaikum wayanmu muke dubawa, da an fito daga makabarta waya muke fara budewa, in ka gan mu a zaune kowa waya sai yake kallo. to da za a ce haka za mu yi wa alkur'ani, da mun farka mu fara duba alkur'ani, in mun zo kwanciya mu fara duba alkur'ani, duk rayuwarmu ta zama alkur'ani muke dubawa a mafi yawan hali, ai da mun amfana da yawa. don malamai sun ce mafi karanci ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla. idan ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla za ka samu ka karanta takarda 10 shafi 20. in za ka karanta takarda 10 kullum shafi 20 a duk wata za ka sauke alkur'ani. wanda ku zai sauke ƙur'ani duk wata ai yayi kusa da alkur'anin zai dinga samun lada, domin akwai wasu manyan darajoji guda 4 da ba a samun su sai inda ake karatun alkur'ani. shine duk inda jama'a suka haɗu suna karanta alkur'ani suna darasu a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. duk mutanen da suka haɗu suna karanta alkur'ani, na farko nutsuwa ta sauka a gare su, mala'iku za su kewaye su, rahaman Allah za ta sauka a kansu, sannan Allah zai ambace su. ina za ka samu waɗannan darajoji guda 4 in ba kana kusa da littafin Allah ba? da haka annabi ce ku karanta alkur'ani, zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karantunsa. Allah ya samu cikin masu karanta qur'ani, kuma ya ba mu aiki da shi, kuma ya samu cikin cetonsa ranar alkiyama. wassalamu alaikum.